Labaran Hausa daga ƙasar Jamhuriyar Nijar. Masu saurare barkanmu da warhaka, barkanmu da sake kasancewa da ku cikin rahotannin labaran Hausa daga ƙasar Nijar wanda muke kawo muku a kullum. Kamar yadda a yau ma za ku ji irin abubuwan da muke tafa da su daga ƙasar Jamhuriyar Nijar ɗin, kamar yadda gwamnatin nan ta CNSP ke ƙoƙari wajen kawo abubuwa waɗanda suke na ci gaba a ƙasar ta Nijar da ma tsarin dokoki na abubuwa da dama. Inda a cikin rahotannin labaran za ku ji yadda abubuwan da suka faru, inda sai mu fara da a ƙasar ta Jamhuriyar Nijar a babban birnin Yamai, yayin da alhazan bana kamar yadda muka sani aikin hajjin bana ya taho, inda a ƙasar ta Jamhuriyar Nijar maniyata aikin hajjin bana sun yi shiri, inda kowace ajans a yanzu ta yi shiri domin ɗaukar mahajjata ta fara kai su, inda a yanzu jirgin gwamnati ya fara ɗiban mahajjatan ƙasar ta Nijar domin kai su zuwa ga wannan ƙasa mai tsarki, inda jirgin farko ya tashi, inda babu shakka ya ɗauki alhazai guda 360, inda minista mai kula da sufuri ya kai ga zuwa wajen wannan jirgi, inda ya yi batu ya yi wa mutanen da za su yi wannan tafiya da suka samu rabauta zuwa aikin hajjin na bana nasiha, inda ya masu magana kan su dage kan abin da ya kai su, kuma su yi wa ƙasar Nijar addu'a wajen Allah Ubangiji ya kawo zaman lafiya da kwanciyar hankali, ya magance dukkan wani abu. Alhazan banan dai jirgi na farko sun fara tashi ne a jiya Laraba, inda babu shakka sai mu ce alhamdulillahi, Allah ya kai su ya sauke su lafiya kuma ya ba su ikon yin aikin haji yadda ya dace. Mu ma waɗanda ba mu samu zuwa ba, Allah Ubangiji ya kai mu. To idan kuwa muka tafi zuwa ga rahotonmu na gaba a ƙasar dai ta Jamhuriyar Nijar, inda za ku ji cewa mai martaba sarkin Abzin Alhaji Ibrahim Umaru ya kai wasu ambulance guda 2 zuwa ga gwamnan jihar ta Agadez, inda waɗannan motoci da ya kai guda 2 tallafi ne ga ƙasa, musamman ma ta harkar kiwon lafiya, wanda kowa ya san kiwon lafiya a wannan ƙasa ta Nijar babban abin da shugaban ƙasa ya sa a gaba ne, inda waɗannan ambulance za a yi amfani da su domin ɗaukar 'yan malati waɗanda za a kai su asibiti, kamar yadda mai martaba sarkin Abzin kuma ya bayyana cewa waɗannan motoci guda 2, ɗaya tasu ce sultana suka bayar, inda kuma ɗaya wani attajiri ne wanda yake mai kishi ya bayar da ita domin a miƙa ta ga gwamnatin jiha domin a yi amfani da su wajen ɗaukar 'yan malati, inda dai wannan al'amari abin farin ciki ne, abin jin daɗi. Inda gwamnan jihar ta Agadez Ibrahim Mai Isa ya karɓi waɗannan motoci, wanda ya yi son barka ga sarkin Abzin da kuma wancan attajiri ya ba tallafi na mota, wanda sun kama guda 2 kenan, inda ma dai sarkin Abzin ya yi kira ga dukkan attajirai da suke a ƙasar da su zage dantse wajen kwaikwayo na irin wannan al'amari, wanda abin farin ciki ne domin kuma taimako ne. Haka zalika masu saurare, idan muka dangana zuwa rahotonmu na gaba, za ku ji cewa a ƙasar ta Jamhuriyar Nijar, kamar yadda shugaban ƙasa ya yi kira a shekarun da suka gabata ga ƙungiya ta Fondin Solidarité pour la Sauvegarde de la Patrie FSSP, a je a ringa kai tallafi domin ci gaban ƙasa. To har yanzu 'yan ƙasarmu ta Nijar na ƙara yin amsa kira zuwa ga kai wannan tarbace nasu domin a saka a cikin wannan gidauniya ta ƙasa domin tallafawa ta fuskoki da dama. Kamar yadda muka sani, waɗannan kuɗaɗe da ake haɗawa, Madan Hajiya Birarraki Jarmakwai ita ce shugaban wannan gidauniya ta Fondin Solidarité, wanda take ƙoƙari wajen tarbata waɗannan kuɗaɗe domin saka su a inda ya dace. Waɗannan kuɗaɗe ana saka su ne ta fuskar tsaro da fuskar abubuwa da dama na ci gaban ƙasa, kuma kawo yanzu waɗannan kuɗaɗe da gidauniyar ƙasar al'ummar ƙasa ke tarbatawa sun yi abubuwa mahimmai da waɗannan kuɗaɗe, kuma wannan kuɗaɗe gidauniyar ƙasa tana bayyana duk amfanin da aka yi da wannan kuɗaɗe.
al'umma na ƙasar Nijar tabbas suna nuna kishinsu sosai wajen amsa wannan kira don tun lokacin da shugaban ƙasa Janar Darme Abdurrahman Chani ya yi wannan kira na a ringa kawo wannan tarbate, to fa al'ummar Nijar suke ta tururuwa, kowa yana kawowa, mai dala ɗaya, mai dala biyu, har ma mai dala 1000 duka suna kawowa. Wannan abun farin ciki ne amsa kiran da aka yi. Ya shi yasa ake ƙara yin kira ga 'yan ƙasa duka a ci gaba da kawo wannan tarbate domin ci gaban ƙasa ne. Ƙasarmu babu wanda zai zo ya gyara mana ita, sai dai mu gyara ta da kanmu. Don haka wato a ci gaba da kawo tallafi ga wannan gidauniya ta ƙasa. Haka zalika a rahotonmu na gaba kuwa cikin wato abubuwa da suke wakana na addu'o'i, har yanzu 'yan ƙasa na ci gaba da gudanar da addu'o'i a shiya-shiya da wato sassa da dama gundumomi na ƙasar jamhuriya, inda babu shakka wannan wato shiya ta illallah su ma wato a yanzu kamar yadda muka sani wannan shiya ta illallah shiya ce wadda take da wato tarihi na irin addu'o'i idan mutum yayi akan amsa, wanda babu shakka an taru an yi saukar alkur'ani a wannan shiya, inda babu shakka an sauke alkur'ani an yi addu'o'i ga ƙasa. Allah ya kawo wa ƙasar Nijar wato dukkan wani abu na alheri, ya kuma kare ƙasar Nijar daga dukkan wani shari, wanda babu shakka dai wannan shine babban al'amarin da wato duk wani ɗan ƙasa ya kamata ya ringa yi wa ƙasarsa. Bayan kawo tallafinsa to ya dage wajen yi wa ƙasa addu'a, domin yi wa ƙasa addu'a babban al'amari ne da zai taimaki ƙasarmu. Haka zalika kamar yadda muka sani addu'a ita ce makamin mumini, babu wani abu da mumini ke da shi makami sama da addu'a, wanda idan mutum ya yi ta Allah ya amsa to komai sai kaga yana tafiya yadda ya kamata, inda har yanzu dai wannan wato saukar alkurani da addu'o'i na alkunutu ana ci gaba da yin sa a fadin kasar Nijar, inda wannan gunduma ta illallah sai mu ce san barka bisa wannan saukar alkurani da aka yi da kuma addu'o'in da aka gudanar, wanda malamai da dama sun halarci wannan wato saukar alkurani da aka gudanar. Ya ku yan ƙasa a ci gaba da wa ƙasa addu'a, musamman ma a salloli 5 kamsu salawati, wato duk sanda mutum ya yi addu'a ya roƙi Allah ya tsare ƙasar Nijar da ma ƙasashenmu na musulunci baki ɗaya, domin zaman ƙasashenmu lafiya shine kwanciyar hankalinmu. To masu saurare, ƙarshen rahotannin labaran kenan, kamar yadda muka kawo muku abubuwan da suka wakana, inda sai mu ce Allah Ubangiji ya tishe mu alkhairi. Ku ci gaba da bibiyar wannan tasha tamu domin samun ingantattun rahotanni daga ƙasar Nijar akan abubuwan da ke faruwa da ma duniya baki ɗaya. Ku dangwala mana alamar subscribing, sannan ku danna ƙararrawar sanarwa, domin haka ne zai ringa ba ku damar samun labaranmu da zarar mun ɗora za mu sanar da ku.